daga TikTok. Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kawaye mu matan nan. To ba mu ji bari ba. Ga sabon fim din mai suna daga ba kuma ba mu san nu ba sai dai ya saboda haka akwai series film din mu mai suna daga TikTok sabo. Dan gashi nan ya insha Allah kawaye mu na Saudiya a Abuja ta hannun nasu kai haddan da yake cikin mu. ai da ko ina da ina Ya jarida. Daddy. Wallahi. Action. Daga TikTok sabon shirinmu yana nan fitowa. Action. Assalamu alaikum masoya. Na ku fara kan kasa a cikin tashar Shiga Allah ta'ala wa barakatuh. Ina masoya. Masu kallon shirye mu ga wani sabon season ya fito daga TikTok. Sabon shirinmu mai suna daga TikTok zai fara zuwa muku nan bar jimawa ba, ku dakace mu. Daga TikTok series film. Action. to assalamu alaikum masoya maza da mata to ku bi mu ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri namu mai suna daga TikTok. Yan TikTok da ba yan nama ba yan TikTok ba, we are there. Na gode. sai hoton fasta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunan Ahmad Dizel wanda aka fi sani da Kilishi na cikin sunan to masoya al'ummar musulmi al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah dan annabi ga mu muna cikin watan azumin Ramadana, wata ne wanda ba a wasa wajen bautar da ibadar Allah. Dan haka masoya kudu da arewa gabas da yamma musulmi da yaro da dukkanin al'ummar musulmi na duniya baki daya a ci gaba da ibadar Allah sannan kuma a dage. Action. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zainab Ibrahim, jaruma masana'antar Kannywood. Ina masoyanmu, ina ma'aurata. Ga sabon fim ɗinmu mai suna daga TikTok. Fim ɗin wanda ya kunshi abubuwa da yawa a cikinsa, kar ku bari a baku labari. Dan nima ina ɗaya daga cikinsu. Na gode. Amma ina da keki ɗaya kina zance baki da zata ai sai duniya ta zage. Tunda mu haka Allah ya yi mu kuma haka Allah ya yi ɗaura rayuwa ma kai. Ba mu san kuma babu inda muke Allah godiya sai ta yi albarka. Ya kamata mu rika yanzu baby ka san me yanzu zai shiga gida faka in yi wa mama wanki faka in hada mata kayan mata magana da ban taci me ka ba na zotsa a duniya ka gani hey yarinya sake magana sake cewa wani abu akan kauyen mu ko akan tsoho na ka gani in ban taci me ka ba sake cewa wani abu akan kauyen mu ko akan tsoho na ka gani in ban taci me ka ba sake cewa ba za ka zo gabana ka dinga farfaɗa min maganganu na tarbiyya da da'a ba ni za ka kalla ka ce wa fasika akwai ne fasika a cikin gidan ka amma ni na fi karfin ka kalle ni ka ce wa fasika wallahi kuma kofar gida ba zan je kofar gidan mu in yi TikTok ba a nan na ga damar yi haya muke yi ba mai biya mana haya mu muke biya da kuɗin mu kaga dan haka ba in tambaye ki nan kofar gidan mahaifinki ne ko mahaifinki ya sai mun wannan kofar gidan ne ya sai mun gidan ne na ce ya sai miki ya sai mun ne bai siya ba talakan gida babban gida bai siya ba talaucinsa da komai nasa ya fi gidan tsohon da kika baro daga can cikin danni baby kuna hakuri na makoci a gani wallahi baby kuna hakuri baby sorry kai dai tsohon ya zama tsohon banza tsohon kenani bakin ciki ne fa kawai ba dama a ganka tayi kwalliya kai kyau saboda kansa ba ta yi dole